عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر فما في سوى رب البرية مطمع وأنت على كل البرايا الذي حرم فآمد باب الله والقصدنا وهو بلغنا التنزيل ما زاد ما نقم وما نام حتى جاءنا الدين كاملا ولله حمد ما يؤم وما يكون. masu sauraron mu barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na jagora abin koyi. Shiri ne da yake mawaye a kan rayuwar Sheikh Ibrahim Inyas da kuma irin gudunmawar da ya kawo duniya da kuma irin tarbiyyar da yawa almajiransa. Da muke kawo muku tare da babban malamin Dr. Habib Sani Abdullah, babban malami a jami'ar horar da malamai da ke nan Kano, babban limamin masallacin Sheikh Ibrahim Inyas da ke Garanga. Malam sai assalamu alaikum sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To mai sauraro, idan kana bi da mu a makon da ya gabata, kun ji yadda malam ya koro mana irin rubuce-rubuce da littafai da Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu ya rubuta, lokaci kuma ya mana halin nasa. Insha Allah a wannan makon ma za mu dora mu ji wasu littafan da aka rubuta da irin abubuwan da suka kunsa. Malam bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa, idan ana biye da mu cikin wato kaman zama wanda ya gabata, mun dan fara takalo wani abu da ya shafi rubuce-rubuce wanda Shehu Allah ya kara masa yadda ya bar wa duniya, kuma duniya har zuwa yau din tana cin amfanin waɗannan rubuce-rubuce. Za mu dan ƙara dan kaɗan koyaya mu gani ko lokacin zai ishe mu. Yana daga cikin irin rubuce-rubucen da Shehu Allah ya kara masa yadda wato ainihin ya rubuta ya bar wa duniya, akwai wani littafi da ake ce da shi al-ifriqiyya lil ifriqiyyin. Wato shi wannan wato sai ka dauka kaman to ai Shehu an san shi a matsayin malamin addini, kuma me ya kai shi maganar siyasa? To ai wannan shi wato ainihin siyasatul muslimi fi rafi'i dini. Kullun abin da Shehu ke cewa wato siyasar musulmi yayi ta wajen yanda zai samu ɗaukaka addininsa. So da a lokacin sai ya ga kasashen Afirka nan an riga an raba su dauloli, wato wata kasar Faransa ta kama, wata kasar Ingila ta kama, wata kasar wato kamar Italy ta kama. To shine sai ke cewa kun ga jama'a, lalle fa Afirka ta 'yan Afirka ce, da arzikinta da siyasarta da tattalin arzikinta bai kamata a ce wata ƙasa ce take juya ƙasashen Afirka ba. Lalle 'yan Afirka a tashi a yunkuri a gaya za a kwaci 'yancin kai, mu mallaki siyasar mu, mu mallaki tattalin arzikinmu. A wannan littafin Shehu Allah ya kara masa yadda ya tattauna wannan mas'alar. Sannan akwai wani littafi nasa da ake ce da shi wato ainihin kamar Ifadatul Murid fil jawabi an as'ilati Sayyidi Muhammad bin Muhammad al-Eid. Wato wannan littafin yana magana ne akan kamar wato tambayoyin da aka yi wa Shehu cikin abin da ya iya, ma'ana ya iya sha'anin harkar tasawufi, da irin yanda kamar fikihu dariki yake, wato irin yanda ya kamata mutum idan zai yi zikirinsa ko zai yi laziminsa wane ladabi ya kamata ya ladabtu da shi. To an yi tambaya akan wannan, sai ga ai wajibin wato maganin wannan kawai shine a talifi akan wannan. Yana daga irin talife-talifen hadila wanda suka amfani mutane, tufatul atfal fi haqaiqil af'ali. Wato wannan kamar wani littafi ne, wato kamar wani fanni ne mai wahalan gaske wanda ake da shi fannin sarf. Wato shi fannin sarfu, wato kamar idan kana nazari akan harshen larabci, sai aka ce idan kana nazari akan lugha, to abin da ya fi damun ka farkon kalma. Idan kana nazari akan li'irabi nahwu, abin da ya fi damun ka ƙarshen kalma. Amma idan kana nazari akan tsakiyar kalma, sai a ce wannan sarfu kake karantawa, wato fannin sarf. Saboda haka wato kamar kalmar wasala, shi mai lugha in ya duba wawin zai kalla da aka yi mashi fataha. Kamar kalmar jannatu, shi mai luga harful jimin zai kalla, fataha aka yi masa ya ce aljanna, kisra aka yi masa ya ce garkuwa, rufuwa aka yi masa ya ce aljani. Wato junna wato garkuwa, jinna aljani, janna aljanna. Farkon kalma mai luga yake kallo. Amma shi mai nahwu a'a, ƙarshen kalmar meye wasalin da ya hau kanta, sannan hukunci zai fita. To mai tasarifi tsakiyar kalma zai kalla. In kalmar ƙala ta zo sai ce wannan kalmar ta ƙala, wannan alifin na tsakiya asalin sa wauni. In kana so gane ya ce mai da shi fi'ili mudari'i, sai ka ce ya ƙulu, o kaji wadin ya fito.
ba'a sai ce wannan asalin alifin ya'i ne. In kana so gane me da shi mutane suka ce yabi'u yana sayarwa, sai ka ce wa asalin wannan alifin kenan ya ne. To wannan shi ake da shi fannin sarf. To akan wannan shehu ya wallafa littafi ya bashi suna tuhfatul atfal, ma'ana ya tsarabar da za a bai wa yara fi haƙaƙin, wato idan yara ya yi ta, ma'ana wanda suke karatu a ma'ahadinsa idan suka haddace wannan, to duk abin da za a kawo na sarfu nan gaba, irin su matanul bina'i ne, irin su juz'i na ƙarshe na alfiyat ibn malikin ne, irin su abin da Sheikh Abdullahi Fodo ka hisnul rasidi ne, to duk wannan sai ka samu kamar shehu ya bada kamar mabudin abin da ya kasance lagu na wannan fannin, wato ya yi shi ne saboda kamar ƙananan yara, wato wajen yadda ake gina fi'ili da abin da ya kama da shi. Sannan akwai wani littafi nasa wanda yake yana da kyau lalle mu tuna mu ambace shi, wato shi ne littafin sa al-bayanu wat tabiyin an tijaniyatu wat tijaniyin, wato ma'ana bayani da bayyanawa cikin tijaniya da yan tijaniya. Ma'ana idan ya zamanto mutum yana cikin tijaniya ɗariƙa ce, to zamanto wasa ɗan tijaniya me ya kamata ya lazimtu da shi, a san ba tijani ne shi, sai a ji shi yana surutai a gari, a'a a ji shi yana kokarin gano wani bai yi daidai ba, a'a ya fara gyara laifin kansa tukuna. Kuma ya yi isharar cewa ita wannan ɗariƙar an gina ta ne akan usulu ƙarfafa guda biyu, alƙur'an wal hadis. Ya kawo dalilai akan wannan ya zuba, so da haka wannan littafin yana da muhimmanci kwarai da gaske a ce yan uwa sun neme shi sun karanta. Sannan akwai wani littafi nasa da ya kamata a ce yan uwa sun amfani da wato ainihin wannan littafi wajen gano mauhiba da Allah madaukakin sarki ya baiwa shehu, Allah ya kara masa yadda, wato shine littafin sa subulus salami fi ibqa'il maqam. Wannan littafin subulus salami fi ibqa'il maqami, ma'ana wai hanyar lafiya a bar maqami Ibrahimu inda yake. Wato wata mas'ala ce ta faru a harami, ka san wato kullum mutane ba sa rabo da tsokane musamman idan malami ya daina kowa ko kuma yana ganin malamansa sun fi na kowa, sai a takalo abin da ba zai yi ba. To sai wata fitina ta fito a Saudiya a wannan lokacin, cewa idan an zo dawafi a dawafin nan wato akwai makam Ibrahim, idan an zo dawafi an zo daidai gurin ana matsuwa ana cunkoso, saboda haka me zai hana a ɗauke makam Ibrahimu daga nan gurin, a mai da shi wani guri a dinga zuwa ana sallah a gurin mana, makam Ibrahim gaba ɗaya a canza shi a mai da shi. Sai aka ce to ai ba maganin wannan illa a tara malamai na duniya waɗanda suka isa. Sai Allah ya kaddara shehu yana ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata, saboda su Saudiya sun san cewa da shawarar sama aka kafa rabita, saboda haka ya isa malami sunni wanda yake da mauhiba da tamakkuni na ilimin da a iya neman fatawarsa akan wannan mas'alar. A lokacin sai masu mulkin Saudiya suka firgita wasu daga cikin malamai suka ce ai uzuri ne, larura tana iya halatta wani abin da Allah ya haramta, so da haka sai suna ganin larura ta iya sawa a canza shi, sai ce shi yana ganin bai kamata a yi a ɗauke shi daga nan a mai da shi wani guri ba. Aka ce to me shawararka? Sai ce shawara ta a bar shi inda yake, ba sai an canja shi ba, a bar shi inda yake. Kamar yadda wani ya gaya ma waɗancan mutane suka ce sai an cire masallaci, wato ma'aikin Allah daga cikin wannan masallaci nasa na Madina a kai shi wani guri a binne shi. Wani malami ya ce ban yadda ba, domin ma'aikin Allah ya san haka zamanin zai zo ya bari aka binne shi a nan. Kuma wanda ya fi kowa kishin sunnarsa manya-manyan sahabbai guda Umaru, Allah ya kara musu yadda. Abubakar sai ce shi ma yana sha'awa aka sa shi, sai na Umar sai da ya roƙa yana da rai, sai da Aisha ce da ni ne wa kaina wannan gurin. To idan waɗannan manya-manyan sahabbai dattawa masu tsoron Allah suka yadda aka hada su da ma'aikin Allah ba ce a cire shi ba, to wa yake da wata fahimta yanzu a cikin addini zai ce yana ganin a ɗauke ma'aikin Allah daga nan gurin? Ga kuma sahabban da suka biyo baya duk bai ce bid'a ne a cire ba. Saboda haka ashe kenan wato irin wannan fitan an daɗe ana yi. Saboda haka shehu sai ya ce a'a, ai makamu Ibrahim wahayin Allah ne ya ajiye shi a gurin, kuma Allah ya san, ma'aikin Allah kuma ya san duniya nan gaba za ta matsu a samu wahala wajen wannan dawafin, amma ma'aikin Allah bai bari an canza da gurin ba. To idan ko wahayi da aka yi wa ma'aikin Allah aka tabbatar da wannan gurin ya tabbata ba a canza ba a zamanin ma'aikin Allah, yanzu wa yake da dalilin da zai sa a cire? So da aka yace babu. Hujja ta ɗaya kenan. Yace hujja ta biyu, cikin khilafa sai na Umaru an taba samun mamakon ruwan sama a garin Makka, sai ruwa ya zaizaye dutsen sai ya tafi da shi. Sai aka aika wa sai na Umar yana khalifa a garin Madina, ga fa abin da ya faru ga dutsen maqam Ibrahim. Saboda haka sai na Umaru bai shiga gida ya sallama da iyali ba, sai ya hawo doki sai ya taho garin Makka. Yana zuwa garin Makka sai ya ga
ai ko ba shakka wato ruwa ya tafi da shi, to yanzu ya za a yi, sai a mai da shi inda yake. To amma wa yake da shaidar inda yake da? Sai wani mutum ya ce, dama ni daga kofar Ka'aba na ga wannan shekara ana yawan samun ruwa, na taka na ga taki kaza ne zuwa inda yake, ina haddace da takin da na yi. Wani sai ya ce, a ni kwa dama na ga wannan shekara ana samun ruwa, na ja igiya daga guri kaza Hadrul Aswadi zuwa nan gurin na yanke igiyar, ina da shaida. Wani sai ya ce, ni kuma na auna da zira'i, na ga zira'i kaza ne. So da aka sai aka tattara shaidu guda uku, da aka kira sai aka haɗu, sai kowa sai igiyar ta tsaya iya daidai nan. Sai na Umar sai ta to nan makamin Ibrahimu yake, a mai da shi nan irin da yake. Shehu sai yake cewa to sai na Umaru Allah ya kara masa yadda, ba fa shi yasa diga zai haƙe ba, ba sa wai a sa diga a haƙe ba, amma in ka ga yadda idan sai ya kada yayi ja, saboda bai san abin da zai biyo baya ba idan aka kyale wannan haka, ba a mai da shi inda yake ba. Yace to yanzu idan ma'aikin Allah ya bar shi a nan, sai na Umaru ruwa ya zaizaye shi amma ya dawo da shi, wane ne yake da dama da zai ce ni na gano a ɗauke dutsen nan a mai da shi gu kaza? Saboda haka ni a gona sabilu salami fi ibqa'il maqam, hanyar lafiya a bar wannan dutsen inda yake. Suka ce da shi ai ku malaman Afirka dama muna tumar ka da bid'a, dama an san ka da rashin tamakkuni a sunna, baka san nusus na alqur'ani ba, baka da ka'idojin usulu, baka kallon yanayin da ake ciki, suka yi kace cewa lallai sai an ɗauke dutsen daga inda yake. Ce to shikenan, sai ya wallafa wannan littafin sai ya aika musu. To da aka zo a ranar bikin cirewa, aka zo irin mu dama muna ganin ad-darurati bihu ba'd al-mahzurati, muna ganin wannan ba wata dalili da zai hana a ce ba za a cire shi ba. Shikenan sai aka fara sawa diga za a haƙe a canza masa guri. Aka yi kwana 2 ana haka, dutse bai haƙu ba. Sai aka ce to a je a nemo injiniyoyi su zo su yi sabe su gani me zai faru, yaya za a tashe shi. Sai injiniyoyi suka auna suka ce to ai sun ga dutsen ya yi saiwa ta ƙasa, ya haɗe da dutsen jidarul Ka'aba, amma idan ana so a sa masa nakiya, in ya tashi sai ya tashi Ka'aba gaba ɗaya sai a sake gini. Sai aka ce to lalle kam sabilu salami fi ibqa'il maqam, hanyar lafiya a bar wannan dutse na maqam Ibrahim a inda yake. So da haka shehu littafi ne madaidaici haka dan karami, yayi tsakanin kamar ga muqaddima fasali na 1 da kuma fasali na 2, sannan sai abin da ake ce da shi conclusion, ma'ana kamar rufewa. Haka nan yana daga cikin irin rubuce-rubucen da ya kamata a ce mun hanga, mun duba, mun yi la'akari da shi, mun gano. Wato kamar akwai littafin da shehu aka tattara wato ainihin kamar fatawoyi da ya bayar, ko in ce makaloli da ya bayar, ko in ce wato kamar jawabai da ya iya bayarwa cikin waɗansu masaloli da suka shafi rayuwar musulmi, tun daga abin da ake ce da shi tauhidi. Ma'anar tauhidi irin wanda sahabbai suka sani, tauhidin da ma'aikin Allah da sahabbai suka sani, irin tauhidin da ma'aikin Allah ya tsorata wato ainihin wani babban sahabi nasa Usamatu a kansa. Da aka je yaƙi, Usama ya samu wani kafiri, sai da kamar zai halaka shi, kafiri sai ya ce kalmar shahada. Da ya ce kalmar shahada, Usama sai ya ce ai tsoron takobi ya sa yi, sai da kawai sai ya kashe shi. Da aka zo ana ba ma'aikin Allah labarin abin da ya faru a fagen daga, sai Usama ya zo da labari, sai ce ai ni da na daga takobi zan kashe shi, sai ya faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sai na kashe shi a ma'aikin Allah, dan san tsoron takobi ya sa. Sai ma'aikin Allah ce la Usama, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Usama, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ka tsaga zuciyar ka gaba da gaske yake ba. Usama ya ce da ma'aikin Allah ya dinga maimaitawa, wallahi sai da na ciji ya san ina ma ran nan na musulunta. Kaga kenan tauhidin da ma'aikin Allah ya kawo, wanda da ya ce la ilaha illallah muhammadu, to karka bincika, uluhiyya ta shiga, rububiyya ta shiga, af'alu wasu ta shiga, babu ruwan ma'aikin Allah da wannan. Ai in dai ka faɗi kalmar shahada, to shehu sai ce ga abin da ɗan adam yake faɗa, dukkanin alkhairin duniya da lahira yana cikin wannan, shi ne kalmar la ilaha illallah muhammadu rasulullah. To sai ware babi janibi guda, duk abin da shafi tauhidi sai ya zuba shi anan, sannan sai ya tafi wato abin da ake ce da shi tsahara, wato kamar da abin da ya shafi tsarki na al'adar mata ne, na nifasi ne, na haida ne, na janaba ne, wato ainihin na ba haya ne da abin da ya kama da shi, duk abin da aka mai tambaya a nan shehu sai ya zuba. Sannan sai ya dawo maganar ibadatu, abin da ya shafi sallah. A nan za ka yi mamakin wata mas'ala da shehu ya kawo a cikin abin da malamai ke karantarwa a karatuttukanmu na zaure, cewa idan mutum yana tafiya, matafiyi ne shi, yana yin kasaru, sai ya je amma limamin da zai bi shi baya kasaru, shi kuma za a ce da shi liman ce ba dai ya kasarunsa ya sallama mamu su cika. A'a, shi ne zai zama mamu ɗin limamin da shi kuma cika sallah yake.
to shehu sai ce ai wannan malamai sun gama sun tattauna sai ka waɗansu abiyatu izaka tada musafirun bil hadari atamma hatman ma'ahu fil ashari ya kawo wannan hukunci ya ba guda 4 ko guda 3 ya zuba su rigisa a kansa so da haka wannan mas'alar mai yar wahala shehu sai ya tattara ta sai ya amfani da a wannan gurin sai ba mutane wannan ilimin haka abin da aka yi masa fatawi akan hukuncin azumi shin idan aka tashi ganin wata yaya ake ganin wata cikan sha'abanu ne ko ganin adalai guda biyu ko ganin jama'a masu yawa shi ne hanya uku kawai in sha'abanu ta cika to ku ba wata ba gobe ku dau azumi idan aka samu adalai guda biyu sun gani to ba ruwanku da sauran jama'a ku karba ko ku idan aka samu jama'a da yawa ta gani to shikenan da ba ku da adalai to kuna jama'a masu yawa sai ku tashi da azumi to wannan mas'alar shehu Allah ya kara masa saboda haka sai ya tattauna ta a wannan littafi nasa wato ainihin kamar ittihafu sami'i war rawi duk mas'alolin azumi shehu sai ya ambace su a ciki haka ya tafi zancen zakka wato mamakin zakkar da zaka yi har zakkar irin abin da wato ainihin kamar yake da yar wahala wato kamar irin su fetur ko irin su abin da ya shafi kayan zamani yanda ake musu duk irin wannan kamar fatoyin da shehu ya ambata akan zakka to haka ya tafi haka nan sai ya fada aikin haji haka nan sai ya fada maganan yaya ake yin jihadi kuma jihadin nan ta kan me za ka fara sai ka fara ta kan kanka ka fara gyara tsakaninka da Allah to sannan kuma sai ka fara shiryar da waɗanda suke makwabtaka suke gefe da kai wajen tsarin rayuwa haka nan cin masalolin aure haka cin masalolin cinikayya haka cin masalolin wato ainihin kamar al'aqabiya wa shahada haka nan cikin masalolin gado to kamar wato wani littafi ne na fiqhu shehu yayi shi abu wato ainihin aboye wanda ya bai suna ittihafu sami'i war rawi wato ma'ana kamar a baiwa mai ji da mai riwaya wata tsaraba ta ilimi saboda haka shehu Allah ya kara masa yadda ya kawo wannan littafi nasa ne dan ya zamanto ya nuna wa mutane yaya ainihin fadala ta ilimi a tsarin rayuwa take to kaga idan muka ɗauki wannan za mu iya cewa to shehu Allah ya kara masa yadda ya bai wa duniya gudunmawa wannan 'yan kaɗan muka ambata daga ciki ya bai wa duniya wato ta ilimi gudunmawa domin ya nuna wa duniya cewa shi faɗan adam in yana raye a musulunce to ba daidai bane ya zauna haka dole ya nemi ilimin da zai gyara addininsa ko kai zaman to ya bunƙasa wato ainihin waninsa to da kila daga nan ina ganin malam sai mu tsallaka zuwa ga ainihin abin da ake ce da shi waƙoƙinsa to shi kuma to a waƙoƙin ne ban sani ba ta ina za mu tafi wataƙila idan muka ce za mu ɗauki maganar waƙoƙinsa to gaba ɗaya waƙoƙin da shehu Allah ya ƙara masa yadda ya yi waƙoƙi ne kala 4 mafi yawa ya yi su ne cikin yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da haka har wata wato ainihin lajina ta wani conference da aka yi a duniya aka ce wane ne a duniya mafi yawan baitoci ga manzan Allah aka ce shehul islam wanda ya fi kowa yawan baitoci cikin yaban manzan Allah to a duniya an yi ittifaki shehul islam wani zai alga ta malam dama nan kake so ka kawo mu shi yasa ka dauko mu ka zo ka ajiye mu maganan waƙoƙi kana son ka kare shehu cewa yana yaban ma'aikin Allah a waƙe a ai ga da yayi har abada kullum mutum da kirki yana gado mutanen kirki ne ba kagowaye ba su waye gada ya gado su Hassan ibn Sabitin ya gado su Ka'ab dan Zuhair wanda Hassan ibn Sabitin annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa da shi ya Hassanu ahajuhum wa ma'aka ruhul quds ya kai Hassanu zambaci kafirci da kafire Jibril ma na tare da kai kaga ashe kenan an samu dalilin da Hassanu ma'aikin Allah ya bashi umarnin ma yayi wani abu cikin musulunci wanda zai kambama musulunci ya rushe ko ya kaskanta kafirci an karfafe shi akwai kadiyar hadisin Abu Hurairah ma Allah ya kara masa yadda wato wanda sai na Umaru Allah ya kara masa yadda wata rana ya ga Hassanu yana masallacin ma'aikin Allah wato ainihin kamar yana rera waƙoƙin yaban ma'aikin Allah da yaban musulunci sai Umar sai ya so ya tsawatar da shi sai ce ya Umaru dakata ina Abu Hurairah sai ce gani sai ce Abu Hurairah kai ne shaida ai a nan masallacin ma'aikin Allah ke kafa mini mumbari ya ce in hau kan mimbarin in yabi musulunci da annabin musulunci in yabi wato in zambaci kafirai da kafiran kafirawa to kaga ashe kenan shi yasa Imam Bukhari in ya tashi dan kar ma a samu rigima in ya tashi sai ya kulla babi guda sunan babin babun ash-shi'ru fil masjidi wannan babi ne wanda zai magana akan halaccin yin waka a cikin masallaci amma ba ma a ko ina ba a cikin masallaci
to ashe kenan shehu Allah ya kara masa yadda idan har kana ganin cewar kamar wani abu ne wanda shi kadai ya kago yake ta yi danya wato ainihin kamar kawo wani sabon abu abu ne gado daga magabata na kirki salafus salih wato ma'ana manya-manyan sahabbai haka suka tafi kuma an rawaice abubuwa da yawa tare da su na waƙoƙi to shehu Allah ya kara masa yadda sai ya ambaci mafi yawan waƙoƙinsa cikin yaban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam to wataƙila za ka samu akwai dawawin ɗinsa da yawa misali irin su taisirul wusuli ila hadaratul rasul wato ma'ana kamar ana son a sauƙaƙe maka hanya don shiga cikin hadara ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan sai ka samu sai ya gina shi akan wato ainihin kamar tsarin wato farkon baiti na farkon harafi idan harful hamzati ne to da harful hamza zai fara sai ce abal kalbu idan harful ba'i ne sai fara da bulitu idan harful jimi ne sai fara da jami'u shu'unil khalqi to saboda haka ya tsara wannan diwanin nan na farko ta sulusulu akan lissafin abaja da hawaza to malam wata gwaninta ce ta kwarewa akan haka kenan ai gwaninta ce waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan gwaninta shehu a wannan da za a samu lokaci a karanta gwaninta shehu a irin waɗannan da an yi mamaki na farko dai shehu Allah ya kara masa yadda a cikin dawawinin sa gaba daya ba shi da wani wanda yake kallo daga annabi sai wanda suka rako annabi su ne sahabbai saboda haka in ya tashi sai ka ji ya narke ya tafi ba shi da kowa a gaban sai ma'aikin Allah in ka ce da shi wai magana irin su wato ainihin dukiya ko mallaka ko ado ko hannun jari ko wato ainihin zaman lafiya shehu duk baya ganin komai ana samun sa ne cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da sai ce da kai wa hubbu rasulillahi mali wa maliki wa bai'i wa harsi wa hawa ainu marabihi yace kaga san ma'aikin Allah mali shi da dukiyata wa maliki kuma shi ya mallake ni wa bai'i shine ciniki na wa harsi in noma ne shine noma na wa ainil masalihi wa babul masali kai shine wato ainihin babi na kowace maslaha gare ni yace in kana maganar ado in kana maganar alfahari sai ce duk cikin ma'aikin Allah ake samu wa hubbu rasul sai ce da kai zainun wa mabkharun wa amnun wa imanin wa babul masalihi san ma'aikin Allah yace duk wani ado kai ado da san ma'aikin Allah kawai wani zai ce ai malam ai ba ce aka ce a so shi ba ce aka ce a bi shi ai ba za ka bi abin da baka so ba shi yasa malamai suke cewa idan za a aurar da mace a fara tambaya tana so don san ne zai sa ta biyayya so da in ka ce a yi abu kawai ko ba a so ba ƙarya ne ba a biyayya in ba so shi yasa wani malami fai da sufi ke cewa manya-manyan sahabbai guda biyu darajojinsu ɗaya na imani ne ɗaya na so shi sai na Abubakar tsananin soyayya ta sa shi imani sai na Umaru imani ya sa yi soyayya shi kenan shi yake cewa abu ne guda biyu ba yanda za a yi kabi in dai ba ka so so da aka ce ni in kana son ka ga menene adona annabi ne adona in kana son ka ji me nake alfahari da shi annabi nake alfahari da shi zai nuna bakharun in kana son ka ga hankali na ya kwanta na samu amnu yace ka taba ni cin sha'anin mai sai na samu amnu in kana son ka ji a ina imani yake toroko yace cikin ma'aikin Allah sallama imani yake toroko saboda haka shikenan komai yana cikin soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan janibin kenan in ya ga dama sai shehu ya ɗauko ma'aikin Allah sai ya daina ganin komai a kowane irin janibi da kowane irin fage da kowane irin fanni da kowane irin ilimi shehu sai ce ba ni da komai da zan iya ganowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan yana nan da yawa cikin sha'anin diwaninsa har akwai wani mutum ma da yayi bincike akan irin yanda wato tauriya shehu take ma'ana shehu ya ambaci wani abu wanda duniya ta tafi duk can aka tafi amma bai shi shehu ke ne ba annabi yake nufi ba shi shehu ke nufi ba annabi yake nufi da wannan akwai wani abu da ake ce da shi isimi akwai abin da ake ce da shi harafi akwai abin da ake ce da shi fi'ili ai duk muna islamiyya mun san a ce wannan a ce fi'ili ne ma bi wannan a ce suna ne wannan a ce harafi ne to zaka je shehu idan ya tashi wannan abin da ku kuke ambato shehu ba su yake ambato ba sai ce da kai walasmun wala fi'ilun faraqqa kalamuhu ana alhaqi wa huwa zaburu wato ai shi cikin sha'anin ma'aikin Allah da fi'ili na masu nahawu da suna na masu da'acin ma'aikin Allah ake ganowa idan za ka tafi wani abu da masu nahawu ke ce da shi wai fa'ili sai ce a ni ba ni da wani fa'ili ma'aikin Allah huwal fa'ilul marfu'u bi dhammi na'iban anil hadaratil aliya'i wa huwa jadiru a ni fa'ili na ma'aikin Allah ma'anan fa'ili wanda yake yin wani abu shi ake ce da shi
subject. eh, To ni wanda yake yin wani abu a ko ina ne a yadda abin ya yiwu ya ce ni sai dai ma'aikin Allah. sallallahu alaihi Amma shi fa'ili a gurin malaman nahu me ake mashi rufu'a, ya ce haka annabi yake marfu'i ne. Shi ma'anar rufu'a wannan wasalin da ake yi, shi kuma ma'anar rufu'a gurin sa ɗaukakawa. to So da ka shi fa'ili ne kuma wanda yake abin ɗaukakawa. eh, Sannan babban mina'iban, mm, wato ma'ana idan wai aka ce ai shi na'ibul fa'ili ne mm, a cikin jumla, ya ce to a cikin hadara ta Allah, to ma'aikin Allah shi ne na'ibul fa'ili kuma. na'am, Wanda in ba fa'ili, hukuncin fa'ili na'ibul fa'ili ke ɗauka. Shi yasa ce bibban mi na'iban. mm, Kaga wato ma'ana in kai ka tafi maganan fa'ili ko ka tafi maganan wani abu, shi shehu annabi ke magana akai. sallallahu Idan ka tafi wani abu da su malaman wato ainihin malaman mandiki suke cewa mm, wai akwai ta qadiya tasawuriya, to wata mas'ala wato ainihin wato nazariya, a sai ce tasawwuru halatil amini mulazimi. mm, Shi tasawuriyar nan da malaman can suke nufi, yace ni ba ita na hango ba, ina hango tasawur, wato ina hararo irin halatul amini, irin ɗabi'u na'am, na wannan amintacce na Allah. Idan kana da qadiya wacce take da talazum, to yace ni ma'aikin Allah ne talazumi na. Kaga sai ya fita daga nahawu sai ya fada wato ainihin wani fanni da ake cire shi wato ma'ana wato fannin ilmul kalam, ko a kira shi wato ainihin fanni na mantiki. Haka shehu zaka ji ya tafi da yawa cikin me, amma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So da haka sai ma aka ce shehu yana da baitoci waɗanda suka yi wa annabi kirari sun haura 10,000. 10,000 domin shi Kirari kawai. bai san kowa ba sai ma'aikin Allah. sallallahu alaihi Janibin farko kenan. Ya ce idan ku ba haka ba, mm, to sai wanda ya biyo ta farkin ma'aikin Allah mm, za ka dina sa su a ciki. na'am, Misali idan yana ambaton jama'ar sahabbai da aikace-aikatan da suka yi suka rabauta, to sai ce kai ma ka bi ta farkin suka rabauta yadda. To ashe kenan shi Ibrahim Allah ya kara masa yadda a cikin diwanonin nan nasa duk abin da ke ciki yaban ma'aikin Allah ne, ko yaban sahabban ma'aikin Allah, ko yaban waɗanda suka sallama wa tafiyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. to masu sauraron mu duba da ni na lokaci anan zamu ja labaran wannan shiri na jagora abun koyi, inda kuke jimu da Dr. Habisani Abdullah, babban malami a makarantar jami'ar horar da malamai, kuma babban limamin masallacin Sheikh Ibrahim Inyas da ke nan birnin Kano. Malam sai a sallama da masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah ya saka wanda dake ne wannan shiri da alkhairi. To ni ne jagoranci wannan shiri Nura Abokan Musa, nake cewa mu tara a mako na gaba domin jin ci gaban shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. صلاة ترقينا إلى الذكر والحب سمائي بغير الهاشمي دار لن يروى وقال ذكره لك المن وسلوى زريني يداد أن قلبي لن يهوى سوى أحمد ما هي الضلالات والأهوى